Alors, fidèles téléspectateurs, amis des Imbattables, bonsoir et bienvenue dans votre deuxième demi-finale en Hausa de l'émission Les Imbattables. Cette émission qui met en compétition les écoles bilingues de la région de Niamey sur 3 disciplines, à savoir la lecture, Épelle-moi et le poème. Fidèles téléspectateurs, cette émission est une initiative de la DREN, la Direction régionale de l'éducation nationale de la région de Niamey, en collaboration avec la RTN, la radio-télévision du Niger, sous financement de l'UNICEF. Cette émission se déroule ici au Centre culturel Mustapha Alassane de Niamey. Avec mon coéquipier de tous les jours, M. Aoui, nous allons faire cette émission où elle met en compétition l'école Amitié 1 que je vous demande d'ovationner très très fort et l'école Hantugoussou 1. Applaudissez aussi pour eux. Monsieur Aoui, bonsoir et bienvenue bonsoir. Dans les Imbattables. Donc, la demi-finale. Les Imbattables, demi-finale, wadda za mu yau ana karo tsakanin école Amitié 1 et école Hantugoussou 2. Aiki ya zo gaban goshi école Hantugoussou 1 en Hausa, école Hantugoussou 1, Hantugoussou ta daya da école Amitié ta daya, demi-finale. Nan ne za a samu gwarzo wanda zai ta yi a final. Kun san final demi-finale biyu mun kai, biyu na zabarmanci, biyu na Hausa. Mun samu finalist na Hausa samedi da ya huce. Yau za a samu finalist insha Allah. Allah ya ba mai rabo sa. Gwarzon gwaraze za a samu yau. Gwarzon gwarzaye. Gwarzon gwarzaye za a samu. Gwarzon gwarzaye. Gwarzon gwarzaye tunda dukkan wanda ekwalkin da suke zawa na gwarzaye. Gwarzaye ne. Kenan gwarzo cikin gwarzayen ne za a samu yau. Alors nous allons appeler, on va à la présentation des candidats. Nous allons appeler pour l'école Amitié 1. La candidate Iman Oumarou, que je vous demande d'ovationner très fort. Iman Oumarou. Fo hushe Ouman tazo a barbarci. Iman barbara ce. Ke ta zaki muna karatu? Masha Allah, barbara za ta karatu. Hantugoussou, Amitié 1 toujours, en poème nous avons Rabi Ibrahim. Rabi Ibrahim. Rabi bazabar mace ko basan waya ce wanda? To bon sai an tambaye su. Basan waya ce ko bazabar mace? Zarma son rai ce. To zarma son rai ce, ku taba mata sosai. En Épelle-moi, toujours Amitié 1, nous avons Hafiza Mamansani. Hafiza Mamansani, ita za ta yi muna. Hafiza ita kuma buzuwa ce. Monsieur Aoui, c'est cela aussi, hein, les Imbattables. Hafiza buzuwa, bazabarma da babarbara. Le Niger en miniature. Alors, pour l'école Hantugoussou 1, en lecture, nous avons Fatih Nazifi. Baarache. Baarache Fatih. En poème, nous avons Kassoum Kane. Kassoum Kuma Bouzoune. Et en Épelle-moi, nous avons Aïchatou Jibrila. Aïchatou Bagoberache. Ataba mata, ataba sosai. Ina ji akwai gobirawa nan. Assalamu alaikum. Sunana Imanu Umaru. Aji na 5. Shekara ta 10. Makaranta Amintaka ta 1 wadda kuka fi sani da Amice 'yan. Ni ce 'yan kwamɓalar karatu. In na girma ina so in zama likita. Sunana Hafiza Mamman Sani. Makaranta Amintaka ta 1 wadda kuka fi sani Amice 'yan. Shekara ta 9. Aji na 5. Ni ce 'yan kwamɓalar da harfan kalma. Idan na girma ina son in zama likita. Assalamu alaikum. Sunana Rabi Ibrahim. Shekara ta 9. Makaranta Amintaka ta 1. Ni ce 'yar kwamɓalar waƙe. In na girma ina so in zama likita. Ni sunana Fatih Nazifi.
shekara ta 12, aji na 4. Ni ce zan yi kwamɓalan karatu. In na girma ina son zama likita. Suna na Ummu Sule, shekara ta 10, aji na 4 nike karatu. Ranar kwangala ina yin waƙe. In na girma ina son in zama likita. Suna na Aishatu Shibrilla, shekara ta 10, aji na 4 nake yin karatu. Ranar kwamɓala zan yi haruffa cikin kalmomi. In na girma likita nake so in yi. Alors, amis téléspectateurs, nous allons commencer notre émission, mais avant, nous allons donner la parole au jury qui vont se présenter et nous décliner les règles du jeu. Jury, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Madam Isuf Sa'adiya. Na hoto daga ma'aikatar ministan ilimi mai kula da rubuce-rubucen littattafai da bincike kan fasa'o'in karanta koyarwa. Indrap kenan. Assalamu alaikum. Ni Absatu Sani nake, na hito daga babban ma'aikatar yaƙi da jahilci, horon bayan hoge da bunƙasa harsunan ƙasa. Assalamu alaikum. Ni sunana Muhammad Bashir Ibrahim, ma'aikaci ne a ma'aikata mai kula da jadawalan karatu da kuma sabinta fasa'o'i na koyarwa a ministan ilimi. Jadawali kamar me? Jadawali program kenan. Voilà, donc da faransanci ana ce mata DSIP, Direction du curriculum et des innovations pédagogiques. To kamar yadda muka saba a wanga mataki wanda ya daidai da mataki kusa da na ƙarshe, wato demi-final da faransanci, za mu jaddada muku ko kuma maimaita muku ƙa'idodi ko kuma sharuɗa wanda muke amfani da su don rarrabawa yara maki wanda zai rarrabe su cikin waga kwambala. A fannin karatu akwai matakai guda 4 kamar haka. Mataki na farko shine ya zamanto a ce yaro wurin karatu ya iya kiyaye ayoyi na karatu. A turance punctuation kenan, ya san inda ya kamata a sa wa'annan ayoyin, respect de la punctuation da faransanci. Na biyu ya zamanto a ce kuma ya yi karatu babu gargada, wato da faransanci fluidité kenan, ya zamanto ya karanta yadda ya kamata, ba zuku ba kuma ba karatu ba, karatu da yadda ya dace. Na uku kuma akwai hawa da sabka na murya inda ya kamata, wato da cewa intonation. Na hudu kuma ya zamanto a ce ya yi karatu cikin lokaci, saboda kun san da cewa wurin karatu muna ba da minti 2 yaro yi karatu a bayyane. A ƙarshe kuma ya zamanto a ce kalmomin da ake shi sun huta kamar yadda suke. Wa'annan su ne matakan da aka tsaida wajen ba yara makin da ya dace. Yanzu kuma sai fanni na poem, wato waƙe kenan. A waƙe shi ma akwai matakai kamar haka ko sharuɗa, ya zamanto a ce yaro ya yi sa tufafi wanda suka yi daidai da al'adunmu na gargajiya, kuma ya daidai da irin jawabin da ya zo mu da shi cikin waƙen. Ya zamanto kuma a ce yana magana yanda ake so. Ya zamanto a ce ya yi magana kuma ƙware, yana magana, ana jin ƙwarin murya shi, tunda kun san shi waƙe abu ne wanda ana yi yana jin motsin rai. Sai kuma ya zamanto a ce yana amfani da wa'ansu motsin jikin shi don nuna, kamar 'yan magana suka ce labarin zuciya a tambaye huska, ya zamanto ana gani da irin motsin jikin shi da yake gwadawa. Ya zamanto kuma a ce ya kawo waƙen yanda aka tsara shi. Wa'annan don su ne matakai wanda muke amfani da su don mu ba yara makin da ya kamata a ce sun samu. A ƙarshe kuma sai wajen ƙa'idodin rubutu na kalma. Shi wannan ba wani sabon abu bane muka kawo, kun san duka harsunanmu na wanda muke amfani da su, kowane harshe yana da ƙa'ida tashi ta rubutu.
wato da faransanci regal d'orthographe. Kowane harshe ko hausa ne, kamar hausa, kamar zabarmanci, kamar buzanci, kamar duka dai harsuna da ka sani na ƙasa, kowanne yana da ƙa'ida ta shi ta rubutu. A fannin hausa ko na zabarmanci za mu yi amfani da ƙa'idar rubutu yadda ƙa'ida ta ce, da shi ne muke aiki, ba mu ƙarawa ba mu ragewa. A takaice kenan ga shi kamar yadda muka saba zo muku da shi, matakan da muke amfani da su wajen baiwa yara makukuwan da ya kamata, makin da ya kamata. Da fatan Allah zai sa mu yi daidai. Na gode muku. Amin ya Rabbi. Merci beaucoup. Donc Aishatu, ba da bata lokaci ba za mu shiga gadan-gadan cikin shirin namu. Cikin shirin namu za a yin takarai. Alors, amis téléspectateurs, nous allons commencer par la toute première manche de cette émission consacrée à la lecture. La candidate de l'école Amitié 1, Iman Oumarou, sous vos ovations s'il vous plaît. Iman ba Barbara heki zaɓa a nan. a barbarci kya ɗauko lamba kya ɗauko matani mai lamba 12. Le texte numéro 12. Ta ɗauko matani mai lamba 12. Iman kin shirya? To Allah ba da sa'a. Iman Umaru ta makarantar Amice ta ɗaya ta ɗauko matani mai lamba 12 wanda kan matanin shine ruwan dauɗa. Ruwan dauɗa. Iman Umaru, kina da minti 2 na karatu a asirce. Idan kin karanta matanin gabaki ɗaya kahin minti 2 sai ki magana mu tsaida ki. Idan kuma baki kare ba, in kin zo daidai kin kawo daidai minti 2 mu da kanmu ne za mu tsaida ki. Kin shirya? Bismillah, kina da minti 2 na karatu a asirce. Allah ba da sa'a. Allah ta kare karatunta a asirce. Yanzu in kin shirya za mu baki minti 2. Kin shirya? Yanzu kina da Iman Umaru, kina da minti 2 na karatu a bayyane. Bismillah. Ruwan dauɗa. Dauɗa ba ta amfani komai, inda dauɗa ta taru, cututtuka sukan yaɗu a wannan wurin, ashe kuwa wajibi ne gare mu kawar da ita daga muhallinmu. A cikin gidajenmu muna gudanar da ayyuka daban-daban kowace safiya. Ana yi wanke-wanken kwanoni da tufafi, ana yi share-share kuma. Ta hanyar waɗannan aikace-aikacen muna tara dauɗa, musamman ma ruwan dauɗar wanke-wanke. Me ya kamata mu yi da waɗannan irin ruwan? Nan ne ake yi lura da wasu matsalolin. Masu yawatawa cikin titunan gari suna gani da idanunsu. A bisa titunan akan samu guraben ruwa. Ruwan daudar nan na cikin gidaje ake watsowa. Wasu kuwa suna kwararowa daga sagi. Sai su taru kan hanya har su zama 'yan tabkuna masu wari idan sun jima. Wani lokaci ma yara suka yi ratsa su babu takalma. Waɗannan 'yan tabkunan suna kumshe da cututtuka iri-iri masu gana wa yara wahala har ma da manya. Akan gina gotoci ko kwalbatoci saboda gudanar ruwan, amma maimakon su wuce su kwarare sai ledodi da wasu abubuwa da mutane suke zubawa su done hanyar su hana ruwan gudana.
Applaudissez très très fort pour elle. Ça va. Merci Iman. Sannu Iman. Tu peux regagner ta place. Bari mu doke wannan matani na ruwan dauda. Aishatu kirawo muna. Akwai darasi cikin wannan matani ko? Cikin wannan matani. Alors nous allons continuer toujours en lecture avec la candidate de l'école Hantigoussou 1, Fatih Nazifi, que je vous demande d'ovationner très très fort. Fatih Baara. Wow. Fatih. Ha wanga. Ta ko sha marinyar. Ta sha marinye. Ta doko ta me aka ce mai? To ta sha marere. Ta doko matani mai lamba 3. Fatih a choisi le texte numéro 3. Demi-finale ce. Jijjiga jiki take. Fatih Nazifi ta makarantar Hantagusu ta ɗaya ta ɗauko lamba 3 kan matanin shine ranar aure. Idan kin shirya kina da minti 2 ta ma shiga cikin karatun a asirce. To mu je da zuwa. Ya yi kyau an gode kin cinye minti binki na karatu a asirce. C'est bon. Ya yi kyau. Yanzu in kin shirya kina da minti 2 na karatu a bayyana. Kin shirya? To bismillah. Matani rawar aure. Rana ba ta yin kariya kwanci tashi. Ranar auren Yakub da Halimatu ta zo. An sa amarya lalle. Shagulgula iri-iri aka tsara kamar rawar karkara ta 'yan mata da samari da mutane suka fi so. Bayan sallar la'asar aka ɗaura aure kuma makaɗan gari suka fara jinjina gangunansu. 'Yan kallo maza da mata, manya da yara sun yi sakola da sabbin tufafinsu. Sun cika filin wasan tab. Wasu a zaune, wasu ko a tsaye. A wannan wurin wasar an gado iri-iri. Fulani sun sayo tufafinsu na gargajiya kuma sun yi adonsu kamar yadda aka sani. Maza da matansu sun zane fuskoki da hoda, sun ramba da kwalli da jambaki. Daga nasu waje, buzaye sun naɗa rahunna kuma sun saka tufafinsu na turkuɗi. Haka su ma sauran kabilu sun yi irin nasu ado na gargajiya, abin da ban sha'awa. Daga nasu waje su ma kannin amarya sun tsara raye-rayen da kaɗe-kaɗen zamani, sun gayyaci abokannansu na gari da na karkara. Filin gidan rawar ya cika makil da matasa, wasu zazzaune bisa kujera. Ko da kiɗin zamani ta ya fara, sai rawar zamani ita ma ta kabure. Samari da 'yan mata suka cika filin, suka fara tashi rawarsu ta zamani suna maimaita waka. Akwai gwannai sosai a cikinsu waɗanda aka korewa fili daga baya. Daga kiɗi ya canza, sai takin rawarsu ya canza. Haka aka ci gaba da yi, ana taɓi ana hewa har dare ya tsala. Applaudissez très très fort. Taba ma Ba'ara Aishatu. Ah, taba ma Ba'ara. Mun gode Aishatu. Fatih Nazifi ce. Ah, Fatih Nazifi. Ba Ba'ara ce ba, Fatih Nazifi. Akwai ni abun da ke ban shawa ga yaran ga.
kullum ado sabo, kullum ado sabo. Yau a zo a rauce, yau a barbarce, yau a buzance, gobe a hillance. Saboda waɗanda za su final ku zo a gurmance ko a larabce mu gani. A gurmance baka ga shirin nasu ne bai ya kyau. Mu je. Alors, takai suna nan ko? A shirye. Masu kallon mu eske kun yi shirin rawar takai. Alors, école Saga 1, nous allons souffler. On va en animation avec école Saga 1. dole ne fa ka canza ni jarabta ci gaba dole ne fa ka ci gaba kera wata kanka dan ba mu mun kera sai ka kai ka kawo mu mun je mun dawo da shi muke taka ta kai idan ka daddamu da mu su kofa sun sa riga sun hana jirgi sabta idan ka yayyar da mu sai ka dauko ice dan ka tashi mu shirya dan ka tashi mu tsara dan ka tashi mu raba gargajiyan mu da nisha to ga wata na ta kukan yunwa kuma ga wani na ta kukan bashi kuma na jan Allah ku zo ku samu hannu dan rawa daidai saboda ni tun daga gane na jiyo na gane ana gayin mamaki gargajiya ta dauka gargajiya kakanni wanda mu ban yarda ba ku manya kuna da labarin gobe ku yara kuna da labarin gobe daga bana ba mu kara aikin banza ashe kowa sha da mu rabo ne kumiya kowa sha da mu rabo ne kumiya sai ka shu sai ka shasha sai ka ji kankaran ta kai ta ce sai ka shu sai ka shasha sai ka ji kankaran ta kai ta ce sama sai irma maki irkwai irha irka irdu bere inda sai dirka ta kai kai sai ka shu sai ka shasha sai ka ji kankaran ta kai ta ce sai ka shu sai ka shasha sai ka ji kankaran ta kai ta ce sama sai irma maki irkwai irha irka irdu bere inda sai dirka ta kai le rap on garde notre tradition avec le style avec la danse de Takai au Niger pas de guerre pas de révolte y'a ici la danse de Takai saboda mi kake na kana mamaki turana da kaga kallo ya koma sama shaho ya daukiwa mun gani mun shaida shugaban kasa yaran sai mata suna tare da shi kuma shi na tare da su mun gani mun shaida Tony ya biya bashi basho ya biya bashi kuma kun biya bashi mun gani mun shaida uban biki da kai mu kuma muna tare da kai kuma kana taka rawa mun gani mun shaida kai ubani gandari hip hop ya shige makariya ubani laushe hip hop ya shige karagiya ubani adda hip hop ya shige aduwa sai ka shu sai ka shasha sai ka ji kankaran ta kai ta ce sai ka shu sai ka shasha sai ka ji kankaran ta kai ta ce sama sai irma maki irkwai irha irka irdu bere inda sai dirka ta kai kai sai ka shu sai ka shasha sai ka ji kankaran ta kai ta ce sai ka shu sai ka shasha sai ka ji kankaran ta kai ta ce sama sai irma maki irkwai irha irka irdu bere inda sai dirka ta kai kai kuna bayan hi amrashi abata da selefa kuna bayan hi amrashi abata da selefa kuna bayan hi amrashi abata da selefa kuna bayan hi malama so ku saurara hadda mai geme hadda mai shirin aka geme to muna gaishe ku to ni na gaishe ku hadda mai jabba hadda mai shirin sa jabba to muna gaishe ku basho na gaishe ku hadda mai buje hadda mai shirin sa buje to muna gaishe ku salif na gaishe ku hadda mai walki hadda mai shirin sa walki to muna gaishe ku mamaki na gaishe ku sai ka shu sai ka shasha sai ka ji kankaran ta kai ta ce sai ka shu sai ka shasha sai ka ji kankaran ta kai ta ce sai ka shu sai ka shasha sai ka ji kankaran ta kai ta ce sai ka shu sai ka shasha sai ka ji kankaran ta kai ta ce sai ka shu
Low. Merci, École Saga 1. Merci les enfants pour... Merci les enfants, merci École Saga 1. Merci Merci à tous les enseignants. Sur le son de Mama Kiboy. Toi, tu connais même... Exactement. Hein? C'est une vraie journaliste. Ah, j'ai animé aussi une émission musicale. Ah bon? Ici au CCFN. Comment show? Sahel Show. Sahel Show. Exactement. Okay. Ça me rappelle des choses ici. Aïchatou Bao, yarinya mai kamar Obanta. Alors on va avec la seconde manche de cette émission consacrée au poème. Nous appelons la candidate de l'école Amitié 1, Rabi Ibrahim, que je vous demande d'ovationner très très fort. Alƙalai za a waƙe. Kuna shirye? Kowa da tashi hikima. Kowa da tashi hikima. Ku dai abun gida ya birge ku. To kowa ya koma sa alashu. Akala kowa ya koma sa alashu. To, kin shirya? Rabi Ibrahim ta Amice ta ɗaya za ta gabatar mu da waƙe. Muna sauraron ki mu ji abin da ka zo da shi. Ya sha romo har ma ya ci kaza. Rabbo wa za ya kula shi. Ya sha barci duk yanda yake so. Da ya tashi zai wanke ido. Ya bi titi domin ya she maula. Ku kyale shi takaici ya kashe shi. Kowa na dumki shi gashi da tsimma. Wari na ci gaba shi gashi a baya. Kai ko an ba shi salula. Rabbo wa za ya kiran shi. Haba raggo kai baka da kaito. Tunda in ana aiki kai baka iyawa. Aiki baƙo rago, rago baƙo aiki. Duk aiki mai kyau sai da ilimi. Ilimi, ilimi, ya ku al'ummar ƙasar Nijar. Mu daina bara. Caca da shaye-shaye. Mu bar sata, abin faɗi ne. Kuma abin kumya ne. Domin mu ne manyan gobe. Jama'a, ku sani, dukkan ƙasa na buƙatar aikin ɗiyanta. Dole kowa ya kama aikin ƙasar nan.
Inch'Allah. Applaudissez très très fort. Merci. Merci Rabi Ibrahim. Monsieur Awi. Ina ne aka kai daidai nan wurin a Baragwa ba Baragwa. Aiki. Ina aka ce ne Roman nan mi. Ina Roman nan mu. Yanzu ya sha romo har da kaza. To ni ce zan sha romo har da kaza. A dan me ko na koma. Sai a dan ma animateur su ma sha romo nan. Su sha romo har da kaza. Merci beaucoup pour l'école Amitié. Hein? Nous allons continuer. Muna ganin sabin abubuwa kullum. Muna ganin sabin yara suna jan hankalinmu bisa kai da ragwanci da aiki ba ɗai ne ba. Gaskiya. Mu hidda ragwanci mu koma aiki. Mu koma aiki don ƙasar mu ta ci gaba. Alors nous allons appeler la candidate de l'école Amitié Hantigusu 1. Le candidat est Kassoum Kane que je vous demande d'ovationner très très fort. Monsieur Awi, Roman an bar mana shi tunda ba a tai da kwanan ba. To, Kassoum Kane na makarantar Hantigusu ta ɗaya zai gabatar mu da waken da ya zo da shi. To, muna sauraron ka. Wayiwan take sauyi kullum matsaloli karuwa suke yi. Kai wace irin baka rayuwa ce, kowa sai kuka yake yi, musamman ma talakawa da ba san abin da ake ba. Mutane kalilan ke more ma arzikin ƙasa, har sukan yi kirari ba kamar su a ƙasar nan. Kai wannan sha'anin sai kuru, komi sai juyawa yake. Sauyi ko na girgiza mutane, amma yanzu canji ya zo. Rana ta fito ta haske ƙasarmu, kowa sai murna yake. Masu dariya a jiya sai kuka suke. Allah ya sabko sauyi sai nishadi muke. Ruwa na ambaliya a ƙasarmu, amma murna muke. Mata sai guda suke. Manoma da makiyaya godiya suke. Shi sauyi ƙwazo yake so. Yanzu babu zancen cin hanci da rashuwa, kun babu zancen mayar da harsunanmu bayan fage. Sauyi ya zo, haske ya lullube kowa da komi. Jabbaru Allah, murna muke. Kana kallon mu sai hidima muke yi. Mun daga tutar ƙasar mu Niger. Gaba dai Niger. Na gode. Gaba dai Niger. Sauyi ya zo sai murna muke yi. Rana ta hito hannu baya tare ta. Aishatu. Merci beaucoup pour l'école Hantigusu 1. Mun gode Kassoum. Épelle-moi. Nous allons continuer, amis téléspectateurs, avec la troisième et dernière manche de cette deuxième demi-finale en Hausa. Avec Épelle-moi. La candidate de l'école Amitié 1 et Hafiza Mamansani que je vous demande d'ovationner très très fort. Hafiza Bouzoua.
Ke ma ce mana oyiwan. Kin iya oyiwan? Ta dai sa kayan oyiwan. Abu ne yana birge. za mu ci gaba da kwamfalinmu ta ƙa'idar rubutu. Hafiza Mamman Sani ta makaranta Amice ta ɗaya ta zaɓo kalmar ƙayatarwa. Wace kalma ce kika zaɓo? Wace kalma ce kika zaɓo? Ƙayatarwa. Ƙayatarwa. Sake maimaita mu shi? Ƙayatarwa. Sai ki gaya mu wani haruffa ne za ki amfani da su ki rubuta kalmar daidai. Ana rubuta kalmar ƙayatarwa da haruffa kamar haka. Harafin ƙa, harafin a, harafin ya, harafin a, harafin ta, harafin a, harafin ra, harafin wa, harafin a, ƙayatarwa. Hafiza, dans cette manche, épelle-moi. Hafiza Mamman Sani sera en compétition avec la candidate de l'école Hantigoussou 1, qui est Aïchatou Jibril, que je vous demande d'ovationner. Bagobirata. Bagobirata da Bouzoua. To. Aïchatou. Kun san tarihin can gobirawa da buzaye? Ku kun ka riga zama Agadas. Buzaye sun ka zo sun ka ture ku. Kun ka koma can Maradi. Kya san da haka nan? To doko. Aishatu Jibrila 'yar makarantar Hantagusu ta ɗaya ta zaɓo kalmar kwararowa. Kwararowa. Wace kalma ce kika zaɓo? Kwararowa. Sake maimaita kalmar kowa ya ji da kyau. Kwararowa. Sai ki gaya mu ƙa'idar rubutun kalmar kwararowa. Kwararowa. Kwa, a, ra, a, ra, o, wa, a, kwararowa. Kwararowa. Hafiza Mamman Sani. Baksan kwararowa gangarowa kamar ruwa su kwararo. An zubo ruwa sun kwararo. Kwararowa. Hafiza Mamman Sani zaben ki na biyu mu ga wace kalma ce kika dauko? Hafiza Mamman Sani ta zaɓo kalma marabba'in. Marabba'in wace kalma ce? Marabba'in. Sake maimaita da kyau kowa ya shi. Marabba'in. Sai ki gaya mu ka'idar rubutun wannan kalma, wani haruffa ne za ki amfani da su don ki rubuta kalmar daidai. Ana rubuta kalmar marabba'in da haruffa kamar haka. Harafin ma, harafin a, harafin ra, harafin a, lumkakkun ba, harafin a, birkin makoshi, harafi i, harafin na. Ku taɓa ma Hafiza sosai. Hafiza ta biya ni. Ku taɓa ma Aishatu. Ku taɓa ma Aishatu. Da lumkakku kuma da birkin makoshi a ciki. Ku taɓa ma Aishatu. Ku taɓa ma Aishatu. Kuma a taɓa ma Hafiza. Ni da aka haɗi kalmar murabba ɗin sai na yi haka. Amma sai na ji ta kawo lumkakku kuma ta kawo birkin makoshi ce ta biya ni. Menene murabba'in? Hafiza menene murabba? Ke dai. Ko juri zan tambaya. Rabi shine murabba'i. Rabi. Le quart. Le quart, c'est ça? C'est ça, murabba'in.
muna ɗaukan shi kama siffa ce, c'est une forme. Forme rectangulaire ne, shi ne murabba'i. To mu ci gaba a samu nutsuwa jama'a, a samu nutsuwa saboda shi yake sa ake samun matsaloli. Aishatu Jibrila yar makarantar Hantugusu ta ɗaya ta zaɓo kalma muhallinmu wace kalma ce? Muhallinmu. Sake maimaita da kyau kowa shi? Muhallinmu. Zai ga mu ka'idar rubuta kalmar muhallinmu. Ma, u, ha, a, lunkakkun la, i, na, ma, u, muhallinmu. Ku taɓa mai suna na sosai ta ma ta lumko lumkakkun. Ta lumka mana lumkakkun. Ta lumko miki la. Hafiza Mamman Sani. Hafiza Mamman Sani ta zaɓo kalmar Hafiza Mamman Sani ta zaɓo kalmar barkatai. Barkatai. Wace kalma ce? Barkatai. Sakamamita da kyau kowa shi. Barkatai. To yanzu ki gaya mu yadda zaki ki rubuta kalmar. Ana rubuta kalmar barkatai da harufa kamar haka. Harafin ba, harafin a, harafin ra, harafin ka, harafin a, harafin ta, harafin a, harafin i. Barkatai. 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 Aishatu Jibrila. Barkatai. Ko ina. Barkatai. Ga takardu nan barkatai. Yar makaranta Hantugusu ta ɗaya ta zaɓo kalmar ƙyabtawa. Ƙyabtawa. Wace kalma ce kika zaɓo? Ƙyabtawa. Sake maimaita kowa shi. Ƙyabtawa. To sai ki gaya mu haruffan da za ki amfani da su ki rubuta kalmar daidai. Ƙa, a, ba, ta, a, wa, a, ƙyabtawa. Hafiza Mamman Sani. Dakanta Hafiza. A ce ki zo ki ɗauko. Ƙyabtawa. Hafsatu, ƙyabtawa. C'est bon? Ƙyabtawa. Mun san ƙyabtawa. Kalma Hafiza Muhammad Sani makaranta Amice ta ɗaya ta zaɓo kalmar ƙuruciya. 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 Wace kalma ce? Ƙurciya. Sake maimaita da kyau mushi. Ƙurciya. Ƙuruciya. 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 Maimaita mushi. Ƙuruciya. Sake maimaitawa mu da kyau. Ƙuruciya. To sai ki ga mu yadda ake rubuta kalmar ƙuruciya. Ana rubuta kalmar ƙuruciya da harufa kamar haka. Harafin ƙa, harafin u, harafin ra, harafin u, harafin ca, harafin i, harafin ya, harafin a. Ƙuruciya. Ƙuruciya. À ne pas confondre avec kurciya. Ƙuruciya, kurciya. Kurciya tsuntsu ne. Ƙuruciya stade ne na girma. C'est l'enfance. L'enfance, c'est un stade de développement. Ƙuruciya. L'enfance.
Je pense que c'est une bonne méthode que le jury demande aux candidats de répéter le mot. Aishatu Jibrilla, ‘yar makarantar Hantagusu ta ɗaya, ta zaɓo kalmar gidajenmu. Gidajenmu. Wace kalma ce kika zaɓo? Gidajenmu. A saurara da kyau jama'a, samu natsuwa. Wace kalma ce? Gidajenmu. Za ki mu gaya mu kalmomin da za ki amfani da su, za ki gaya mu haruffa da za ki amfani da su don ki rubuta kalmar daidai da yadda ya dace. Kin shirya? Ga, I, da, a, ja, e, na, ma, u, gidajenmu. Gidajenmu. Hafiza, zaɓe na ƙarshe ne wannan? Na biyar ne ko? Zaɓe na biyar ne Hafiza za ta yi? Zaɓe na biyar ne za ta yi, insha Allah. Kalmar ki ta ƙarshe ita ce maganarsa. Maganarsa. Saka maimaita kowa shi. Maganarsa. Sai ki gaya mu yadda za ki rubuta kalmar maganarsa. Ana rubuta kalmar maganarsa da harufa kamar haka. Harafin ma, harafin a, harafin ga, harafin a, harafin na, harafin a, harafin ra, harafin sa, harafin a, maganarsa. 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 Wannan maradanci ne. Maganarsa. Aishatu Jibrilla, kalmar da kika zaɓo ta ƙarshe ita ce mai martaba. Mai martaba. Wace kalma ce? Mai martaba. Sake maimaita kowa shi. Mai martaba. Sai ki gaya mu yadda ake rubuta mai martaba. Ma, ai, ma, a, ra, ta, a, ba, a, mai martaba. Mai martaba. To, mun gode muku sai a shiri-shiri. Sun kare. Mu ma mun gode muku. Yanzu kwamfala ba ta kare ba. Aishatu, kya ɗauko kalmar tabbastaka. Na ɗauko muke kalmar tabbastaka. Tabbastaka. Abin da aiko sai take ai. Ba abin da ke birge ni. Kawai in Hafiza ta ce, ana rubuta kalmar kaza da harfa kamar haka. Harafin. Voilà, to on y va. Ana rubuta kalma tabbastaka da harfa kamar haka. Harafin ta, harafin a, harafin ba, harafin a babu ba abin da zan lamka nan. Harafin a, harafin s c'est ça non? Harafin sa, tabbas. Harafin ta, harafin a, harafin ka, harafin a. Ku taɓa mini mana. Alimke suke? To ni tabbastaka ta ba alimke take ba. Ni tau ba alimke take ba. Bari mu ga abin da zan ɗauko muku. Ni ne da su aka ce. Monsieur Aoui, devant le jury,
encadreurs, les directeurs, les élèves, devant la RTN, devant la nation tout entière, vous avez, est-ce que vous avez choisi, j'ai choisi pour vous, Nazabo Muku, kalma gaggautawa. Gaggautawa, masu kallon mu, awi na zabo mishi gaggautawa. To gaggauta ka ga mana. Ana rubuta kalmar gaggautawa. Ana rubuta kalmar gaggautawa da harufa kamar haka. Harafin ga, harafin a. Lumkakkun ga. Harafin a, harafin wa, harafin ta. Harafin a, harafin wa, harafin a. Gaggautawa. Gaggautawa, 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 gaggautawa. Ni wanga jiri za mu tauri shi. To ina cikin gani? Wanga rubutu bai yi ba. Wanga rubutu bai yi. Mu ci gaba, mu ci gaba. Kake bude shi da ita. Guda kada ya saura sai in baka. Ka hin jiri shi ka kariya. A'a, ni zan karanta ko za ki karanta? Ba ku ne zani, ai ku ne. Ni journalist ce ba an sanyanta ba. Ba madan ce ba. To, kaji. Kaji. Kun doko. Ya doko kalmar masoyiya. A wanga ba ni yin shi tun da ba ni da. Sai ba ni. Wanga in ni hode shi ana kallo na duk duniya. Me sai abu ya doko kalmar masoyiya. Ana kallo na duk duniya, gida ma ana kallo na, wanga ba iya hode shi a doko wai. Wanga ba ni hode shi. Sai dai in doko. Baban sabar da doko nike dariya. Wanga ba ni hode shi a nemo wani. Ka aje a takulo wani abu. Babu safini lemo. To, muna sauraron jiri ko muna sauraron technique? Technique? Ha? An sanya? Abun gaskiya akwai ban yarda ba kullum an sanya. sanya. Ake sa wani abu, ina roƙo ga uwayen yara, madanni da yara da kansu. Ku yi hankuri da sakamako. Ai hankuri da sakamako. Haka ya zo. Gaskiya mu nan ba mu da masoyi fiye da duka yara da anan. Duk wanda ya zo nan ya birge mu, mun ji daɗi, kuma gaskiya muna alfahari da ku. Muna alfahari da ku. Wanda ya ci duka namu ne. Wanda ya rasa duka namu ne. Ko ba gaskiya ba? A yi hankuri kuma a samu a kai a ce to tun da ban ci ba yau gobe zan kasawa. Za ni kasawa. Da Allah ku yi hankuri kuma mu wasa ne, mun ƙayatar da yara wata 2 wata 3 muna ta yi, yanzu mun zo ƙarshe, mun zo inda yake da daɗi. Kwari ana dibin kamar almara ta muka yi, kamar wasa na muka yi, ba almara ba ce. Duk duniya ana kallo, kullum mu sai an kira mu in ana yi sai an ce gashi abin da kuke yi, yana akwai ban sha'awa gare shi. Wannan emission kin ta karantar da mutane da yawa. Kullum sai ka gamu da wanda yake ce, akwai wanda suke ce mini in lokaci yayi ita da diyanta duk take tattara ta ce ku zo ku koya. Ku koyi Hausa ko ku koyi zabarmanci cikin wannan emission. Mu makin mun karantu. Certes na yi Hausa, na yi dan zabarmanci a lakol ba kwarai ba, amma tare da ku yaran ga na koyi abubuwa da yawa cikin wannan shiri. Na gode sosai, na gode ma yara kuma na gode ma ankadrar kinsu. Jiya wani ya ce mini me yasa in ana emission kin ba mu ce ma mushanni
su gaya ma yara ga erkin da ake emission kowa ya taya kalla ga lokacin da ake emission tun da yaro lokacin ne shi yalla shi na balo sai kamar yadda macen ta ce sai a kirawo yara kamar tule zan sanya mu instruire su mu gaya musu ga lokacin da ake emission ku zo ku gani ga yara warin ku suna epel mu en langue. Jury, Monsieur Abibou, oui, c'est Monsieur Abibou et chers collègues, bonsoir. Ce que j'aimerais aussi ajouter pour cette compétition, Madame Achatou, je rappelle d'abord que nous avons demandé vraiment d'avoir les textes de poèmes pour faire vraiment un document pour ça, pour la région de Niamey. Et les auteurs, c'est les écoles ou bien les directrices qui en ont conçu et élaboré. La deuxième chose, ça va m'amener à dire, est-ce que ça ne va pas aussi pousser les écoles à une sorte de solidarité entre les écoles? Comme quand on fait les manifestations de Choro, quand vous voyez en Choro deux combattants ou bien deux adversaires s'affronter, alors ces deux-là, ils vont rester des amis à vie jusqu'à se donner des taureaux ou bien des génisses. Mais pourquoi pas ces écoles-là qui se sont affrontées? Nous, quand nous étions enseignants, nous étions en brousse, ah oui, le savait, deux écoles, en tout cas, de différents villages, ils s'invitent et ils deviennent des amis. Et au niveau donc, de cette invitation, il y a des animations culturelles, il y a tout ce qui s'ensuit, jusqu'à faire même des épreuves, examens blanc façon. Mais pourquoi ne pas prendre cette occasion pour que les deux écoles qui se sont invitées ici restent aussi des amis dans la solidarité, dans l'amitié? Cela veut dire quoi? Qu'une école, cette fois-ci peut-être cette année, nous allons inviter l'autre école qu'on a affrontée et l'année prochaine aussi, c'est vice-versa. C'est ce que j'aimerais ajouter, si on peut saisir cette occasion-là pour la développer. Oui, merci beaucoup. Il y a beaucoup, une bonne proposition. Il y a beaucoup de leçons à tirer dans cette émission. Il y a ça. Il y a aussi le fait qu'on va voir, d'un point de vue pédagogique, par exemple, dans l'épellation, quels sont là où les enfants ont failli, pour qu'on puisse encore former, ou bien là où il y a des divergences d'appellation des mots, ou bien des diphtongues, vous les appelez, hein? Ou bien voilà. Comment est-ce qu'on peut faire une sorte de formation aux enseignants, comme l'a suggéré Maman Bachir aussi, pour qu'on puisse vraiment renforcer les capacités des enseignants, qui conséquemment va avoir un impact sur l'apprentissage des enfants. Donc cette émission, elle n'est pas finie, elle va continuer, comme l'a dit Habibou. Vraiment, j'invite les enseignants à aller l'un vers l'autre. Sur le podium, vous nous avez battus, c'est bien, mais on va voir hors caméra qu'est-ce que nous allons faire entre nous. Et vraiment, ça va créer une sorte d'amitié entre les enfants. Avant-hier, j'étais à Kirkisoy 2, où le gouvernement scolaire de Kirkisoy 2 a invité le gouvernement scolaire de Wadata 1 et de Manette. Ils ont fait un conseil des ministres à Kirkisoy. Et vraiment, c'est impressionnant quand vous entendez les enfants dire ce qu'ils ont trouvé avant qu'ils soient membres du gouvernement, ce qu'ils ont fait, comment leur école est devenue. C'est des adultes qui sont là en train de partir. Chers collègues enseignants, chers candidats, si on peut les appeler comme ça, chers participants et chers téléspectateurs, vous qui nous suivez sur la RTN, nous allons donc vous donner lecture des résultats de cette compétition, de cette demi-finale qui a mis aux prises l'école Antogoussou 1 à Amitié 1. Donc les résultats se présentent comme suit. En lecture, Fatine Zifi de l'école Antogoussou a eu 17,33. Yanda Bashir ya hidi a ƙarshen wannan kwambala, Fatin Nazifi ta Ekol Hantugusu ta samu maki 17.33.
Iman Oumarou de l'école Amitié 1 a eu la note de 17,66. Har ila yau ga karatu Iman Umaru ta École Amitié ta ɗaya ta samu maki 17.66. Maintenant, nous allons vous donner lecture du résultat de la compétition en poème. Kassoum Kane de l'école Hantougoussou 1 a eu la note de 16,99. A fannin waƙe, Kasum Kane na Hantugusu ya samu maki 16.99, inda Rabi Ibrahim ta Amice ta ɗai ta samu maki 18.33. Donc autant pour moi, je n'ai pas dit les résultats de Rabi Ibrahim. Rabi Ibrahim a eu la note de 18,33, comme l'a dit ma collègue ici. Maintenant, enfin, je m'en vais vous dire enfin les résultats en épelle-moi. Je commence toujours par Antougoussou. En épelle-moi, Aïchatou Joubourla de l'école Antougoussou a eu la note de 10 sur 10. Quant à Hafiza Mohamed Sani de l'école Amitié, elle a eu la note de 8 sur 10. Donc voilà comme se présentent voilà donc les résultats de cette demi-finale qui a mis aux prises l'école Amitié à l'école Antougoussou. Je vous remercie. A rubutun kalmomi Aishatu Jibrila ta École Hantugusu ta samu maki 10, inda Hafiza Mamman Sani ta École Amitié ta ɗaya ta sami maki 8. Donc, chers téléspectateurs, chers enseignants, donc nous sommes à la fin de cette compétition. Donc maintenant, on va donner aux animateurs qui vont essayer de nous en dire davantage. Voilà. Merci. Merci beaucoup, merci au jury. Voilà, ce qui est dit est dit. Monsieur Aoui. L'école Amitié 1 a eu 17,66 en lecture, 18,33 en poème, 8 en épelle-moi, ce qui fait un total de 43,99 points. 43,99. L'école Hantougoussou 1 a eu 17,33 en lecture, 16,99 en poème et 10 en épelle-moi, ce qui fait 44,32 points. Donc, au vu des résultats, l'école Hantougoussou 1, ayant totalisé 44,32 points, est qualifiée pour la finale en Hausa. L'école Amitié, entre Amitié, il y a 0,03 points aussi. C'est toujours 0,0. Ça veut dire que ces enfants sont imbattables, ça se justifie. Elles sont égales. Les finalistes, le jury, en tout cas les 4 demi-finales qu'on a faites, le jury a fait un bon travail. Des éliminatoires jusqu'ici, le jury il est à féliciter parce que arrivé à ce point-là, c'est une petite erreur qui vous dégage de la course. Une toute petite erreur qui vous dégage de la course. Kurichia, elle a dit quoi? Elle a dit quoi? Hein? C'est pas là-bas? Donc, hein? C'est Barkatay. Voilà, mesdames et messieurs. Ce n'est qu'un jeu, amis téléspectateurs, mes enfants, public. Merci beaucoup pour votre courage. Merci pour votre sagacité. Agaisheku, Arawa, de Bouzaye, de Hillani, de Gobirawa, de Barebari. Merci beaucoup. Voilà. C'est toute la nation qui vous regarde à travers la télé. Est-ce que vous pouvez rejoindre vos places? Comme ça, on va clôturer.
Merci. Applaudissez pour ces talents. Alors, amis téléspectateurs, fidèles de l'émission Les Imbattables, à l'issue de cette compétition qui a mis aux prises l'école Amitié 1 à l'école Hantugusu 1, c'est l'école Hantugusu 1 qui est qualifiée pour la finale de la semaine prochaine, Inch'Allah. Merci à vous que nous avons su. Aïchatou, le samedi, Inch'Allah, nous aurons en finale l'école Nyalga 3 face à l'école Rekazama 1 en finale. Nyalga 3, Rekazama 1 en Jarma. À Hausa, nous aurons Hantugusu 1 contre Rekazama 2 en finale. Hantugusu 1, Rekazama 2 en finale. Voilà nos finalistes en Hausa et en Jarma. Merci pour merci, monsieur Aoui. Alors, merci à vous de nous avoir suivis sur la télévision nationale Télé Sahel à travers cette émission Les Imbattables. Merci au comité d'organisation. Merci au jury. Merci aux encadreurs, aux directrices des écoles, aux directeurs des écoles plutôt. Merci aux candidats. Mes félicitations. Merci aux différents directeurs d'école. Alors, amis téléspectateurs, merci au comité d'organisation, au jury, aux différents directeurs des écoles. Merci aux candidats. Merci à ce beau public qui a fait le déplacement ce soir ici au Centre culturel Moustapha Alassane de Niamey. Merci aux cadreurs. Merci à la cabine technique, aux réalisateurs, à toute l'équipe des Imbattables. Merci à nous, monsieur Aoui. Alors, le rendez-vous est pris la semaine prochaine pour la finale des Imbattables. Au revoir et à la semaine prochaine.